da babban dana na kin mai kin kama aikin kwashi yayi wani ragon suna. Abin da suke so shine ba za su iya samu aqida ta tabbata ba sai sun shafa manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo abu, ya ce a'a, littafin Allah ya ishe mu, domin ya fahimci duk shekarun nan da suka yi annabi sallallahu alaihi wasallam da wahayin da abin da yake faɗa cewa littafin Allah ya ishe mu. Ta yaushe kuma yau za a rubuta abu a kan takarda da shi zai shirye da mu? Umar ya hana, kuma har yau da nake muku magana ta hannu. Wallahi ƙarya ne, ƙarya kuce wallahi. Annabi ya fi ƙarfin wanda ya fi ƙarfin ku. Har ka iya samun wannan harshen kana gaya manzo Allah wannan magana ne. Ko wanda Allah sai da ya gaya maka duk abin da annabi faɗa shi ya faɗi. Har ya ƙara gaya ma ba ta yi dakatar ma da kowane irin hanzari, saboda ya san irin ku ɗan iskar zamani da su. Ya ce walau ta kawwala alaina ba'abal lame biliyani. Inda a ce annabi zai tattaro wasu maganganu ba na Allah bai kawo ce Allah ne faɗa, to da Allah ya kama wannan magana. Kawai kama annabi. Saboda ya gaya ma ba zai kawo abin da ba Allah ba. Ya gaya maka ma yanzu anil hawa in huwa illa, amma ta kai azzalimi ne, kana faɗa kuma wasu ƴan iska ake wai da kai murtaddai suna kabbara an cin manzo Allah. Allah ya saka nuna kuma wallahi billahi alazim har arda duniya manzo Allah na da irin ko da wani sufa kake takama da shi za mu fito mu kare manzo Allah ban san rai muka ba annabi. Da an yi wannan rubutu da an buɗe wani babi shikenan Qur'ani gaba ɗaya da wahalar da aka yi da komai daga saukowar shi daga sama samawa duka ya rushe, sai takarda. Kuma takardar nan kowa zai ce ya ga annabi ga wata takarda sabuwa ta zo. Me ya rage musulunci? Na abin da nake nufi gashi dai an ruwaito wannan, Bukhari ya ruwaito shi, Muslim ya ruwaito shi, ba mai shakka cikin masu shakkan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi a rubuta abu. Umar da kin sahabbai ya ga bai dace ba, zai ya soke shari'a, ya soke Qur'ani. Umar ya ce ba za a yi ba, kuma ba a yi ba. Iya faɗin manzo Allah ya yi ba daidai ba, Allah ya tsire ba Allah ya tona maka asiri, ubangiji ya hana ka zaman lafiya, Allah ya manta da kai, ya shafa kowane irin yunkurinka, ka koma ka gama yawan bariki. Yau kai ka fito ka zauna akan kujeran malamai zaka wargato addini. Da ma zage-zage in siyasa ka ci gaba da yaki maka alkhairi, amma wannan addini ya fi ƙarfin ka. Ga mu ga kaga Allah, ga mu ga kaga Allah, azzalimi mara kunya, ka ci gaba da yawan barikinka shine alheri a gare ka. Amma manzala wallahi billahi rasul in har zaka taɓa zanagin manzala sai mun taɓa ka. Ba ruwan mu da farfarka, ba ruwan mu da shekarunka, ba ruwan mu da kowace alaƙa ka shirya ta gwamnati. Abin da muka sani mutuncin manzala, ga mu ga kaga Allah yadda kaga dama kai da mu. Karshe ina kuma ƙara janyo hankalin malaman musulunci su fito su kare wannan, su fito su kare wannan, su fito su kare wannan. Manzala shine shari'a.